Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yan mata, ya gari ya gida ya aiki. Lafiya. Rayuwar sanki ba mai miki ya ce na ba ma kullum buɗe zuciyata da rufe. Baba. Khadija, me ya faru, me kika ce? Ba a gaya wa ɗan yau. Khadija, me mama ta hana ni? Me maman naki ta hana ni? Ba a gaya wa ɗan yau.